wallahi duhu yayi ko da yake su can akwai wuta akwai lampadar dirka dirka na tele sahel yawa mu mana a haska mu Mansur Isa ne yake kokarin ya zambaci Aminu Ibrahim ne ya mai amma ga duka alamu Aminu Mansur ya samu kafa Mansur ya samu kafa Mansur ya samu kafa Mansur Isa ne difa ya samu kafa Aminu Ibrahim la ilaha illallah la ilaha illallah ko goya juwe da mujiya Aminu Ibrahim ya kada Aminu Ibrahim ya kada Mansur Isa wallahi Mansur yayi kutsa shi ya kutsa ya dauka amma ta juye da shi Aminu Ibrahim ne mai mai da maraja ya ka